hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqul lahu ta'ala, Allah da kansa ya ce a'adattu li ibadiy salihin, nayi wa bayina managarta na kwaran fa, nayi musu tanadi da adami na ma la aynun ra'at, abinda ido bata taba gani ba, ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai ma taba faduwa cikin tunani na zuciyar wani daga cikin mutane ba. Baka taba tunanin abin da Allah ya adana ba na balangwajewa da nishadi da aka tanada a aljanna da walwala. Allah ce zuhuran, wannan agaji ne da tanadi ne da balha mattala'tum alai, kama dai yana kwatanta da abin da kuka taba gani, kuma dai yana kwatanta shi wannan. Sun makara, sai manzon Allah ya karanta fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu nafsun, babu wani ran da ya san ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, abinda aka boye aka aje musu na daga dadadan abinda zai dadada gani, abinda zai sa kai farin ciki, jaza'an wannan duk sakamako ne bima kanu ya'malun, da abinda dangane da abinda suke aikatawa. Kenan in kana aikin kwarai, wannan yana iya zama sababin shigarka, sababin samun ka ga wannan ni'imomi da sababin dacen ka ga wannan falaloli. Sai dai in kuma in tsutsula tsiya ka dinga yi, to kaga baka rabu. Allah cewa a'adattu li ibadiyas salihin, bayina na kwarai ne wannan tanadi. Kaga kenan sai ayi kokari a zama cikin bayan Allah nagari managarta. Allah samu cikin su.